ta kulla alaka da kamfanin SpaceX wanda ake kira da Starlink domin samar da ingantaccen sabis na intanet a Najeriya. Farfesa Isa Ali Pantami, ministan sadarwa ne ya bayyana hakan a wata hira da ya yi da gidan talabijin ɗin muryar Amurka Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Shi dai wannan kamfanin mallakar Elon Musk ne, wanda ya fi kowa kuɗi a duniya, kuma suna samar da intanet ga ƙasashen duniya kamar Amurka, Ingila, Iran da sauransu. Wani abin da zai burge ka shine Najeriya ce ƙasa ta farko a Afirka da kamfanin Starlink zai fara aiki, kuma tuni Najeriya ta cika dukkanin ƙa'idojin da aka shimfiɗa mata don samun wannan ci gaban. Shi dai network ɗin Starlink yana aiki ne kamar da kiftawar ido. Wani abin burgewa game da wannan network ɗin shine duk lungu ko saƙo ko ƙauye da mutum ya shiga zai iya amfani da sabis ɗin intanet ɗin Starlink tare da kuma yin kira, sannan kuma ga rahusa. Farfesa Isa Ali Pantami ya ce Najeriya ce ƙasa ta farko a duk faɗin Afirka da Starlink zai fara aiki. So wannan shine muka rattaba hannu na farko yarjejeniya cewa kowace ƙasa ba za ta yi aiki da sararin samaniyanta kawai don cutar da wani babu dalili ba, ya zama peaceful utilization, wato ya zama abu ne muke yi don ya taimaki duniya ba ya mai da hannun agogo baya ba. Na biyu, akwai taimakekeniya tsakanin ƙasashen da suke ciki, abinda wata ƙasa ta iyawa take nema za a taimaka wa juna a ciki da makamantansu. Yanzu daga cikin fa'idan space exploration mun rattaba hannu da SpaceX na Elon Musk, za su zo Najeriya, za su samar da intanet, insha Allah zai magance matsalar da muke fama waje kaza a kwalitin sabisin ba a jin daɗin sa, wuri kaza muna complain an je an yanka mana fiber optics a lokacin yin hanya, saboda kullum ana bata mana kayan ayyuka, shi yake kara sa quality na service yake raguwa. So kaga ai zama muna da intanet kawai na sama ne a duk Najeriya, to kaga matsalan tona zai matukar sauki a kasar. Kuma kaga matsalan tunanin waje kaza ba su da intanet, a ina so in kira mutanen kauye babu, in aka fara wannan a cikin watanni kaɗan muna fatan duk Najeriya a kowane jeji kake a Najeriya zaka yi making waya, kuma zaka iya ganawa da wani. To kaga wannan iya daga cikin fa'idodi da muke ga za su tuwa. Yanzu daga cikin space exploration ana iya samun food security, quality of food da ake ci. Wani bincike da jaridar Business Day da ke Najeriya ta gabatar ta gano cewa manyan kamfanonin sadarwa da ke Najeriya su ma sun ɗaura ɗamarar yin amfani da irin salon da kamfanin Starlink za su yi amfani da shi na harba tauraron ɗan adam zuwa sararin samaniya domin samun yanayin intanet na kira mai kyau. Har wa yau Business Day ta gano cewa wasu kamfanonin suna ƙoƙarin ganin cewa sun dakatar da wannan yunkurin kawo sauyin domin kada a ƙwace musu abokan hulɗa. Ko ma dai ya ne, lokaci zai bayyana mana abin da zai faru nan da ƙanƙanin lokaci.